mai matawalle Baba Umaru marafa marafa Baba Umaru basarake ne Baba Umaru dattijan kirki ne Baba Umaru Baba Umaru Allah ya ka Baba Umaru Allah ya baka marafa matawalle ka jamu Baba Umaru ce ka daki Baba Umaru sama maki mai haƙuri da tarin kirki gaske idan an buga da kai an barka ba sadan ka dole su barka shuka a dole a sataki yauwa zaki gaban ka sai an duba ƙaryar karya hawa kure Baba Umaru ka riƙe Allah sosai Baba Umaru ka riƙe sallah sosai ga tauhidi da yana dalce me je ko dole sai da ruwan zafi me haka za ya so ya ga zurfi me kira dole sai da wutan zafi to gamje an sara an barka Baba Umaru ikon Allah ga kai ruwa da shallallahi ko ba ruwa tana yin shauki Baba Umaru bangon sukari an jingina sai a ji daɗi to yanzu bakan da miyar wakar ka na zo har gida din in gaida ka na zo da yana amshi na fadar ka to Baba Umaru wasu taba ka masu ja da kai mun sarshi da sani ne dan Baba Umaru na ikon Allah ne ga damina da shuka ayyin Allah ne ga Baba Umaru nan mai ci da marayu ne ba wa mai uba har marashi ya rike shi ga kamfakan daki ba a karya shi ga maliya ja tasowa ne zai yasa ka bana kana ɗiba ba ta ƙarewa to Baba Umarin ai basarake ne shi Baba Umarin nan mai kirki ne shi Baba Umaru ai tauraro ne shi Baba Umaru mai san jama'a ne shi Baba Umaru mai tausayi ne shi Baba Umaru mai imani ne shi Baba Umaru mai taimako ne shi ta kare ni dawisu gaske Baba Umaru karisu haka ne kullum kofar gidan shi mutane ne mai ilimi kuma mai saukin kai tari na kasassu mara karfi dai ya ba su da azumin Ramadan mun sha mamaki abinci kyauta da rabon sake tari shinkafa ga gero sanya suga dukka buhu za ka ga al'umma ke dauka in sallah ta zo din ma sai ya bada abinci har naman sallah da ke jaraba to Baba Umar kenan ya zama mariya da sitira gun al'umma shi ke jaraba wanda yake yi to Allah sai ya bashi a raye ko a mace zai kyautata karshen shi sannan Allah zai kyautata komai shi dan ko bayan rai zai yalwata 'ya'yan shi sannan kabzura asala a ga girman su me kishi na wata sabawa Umar haka gaba kan da biyar waka ta ne maka Ahmad Shata na nazirke doka maka baiwar duniya ilahu ya yi maka fatan lahira muke yin fata duka ga baya goya mara yau ga haske ga inuwar nan ta zo yanzu sadauki ke hada sansani ga girma ya kara kan girma mai manyan kasa ga kuma kwanshiri ka san manya sun san ka mai tari na 'yan siyasa a cikin kasa mai tarin dubin sarakai a cikin kasa mai tari na al'umma da matasan kasa Baba Umaru ta kare lafiya Baba Umaru za ka gama lafiya mai haƙuri mai cewa din mai tarbiya mai tallafawa al'umma na tuwo da miya dan haka kuma kauta ku yi haƙuri tabbas dan haka kuma ki yi haƙuri ga dan zaki ya riga ya girma sai kallo yanzu gari da wansa duk ya girma ba wani wanda za ya mai bambarma to gara gaje mataimaki ana sarar kakana tsaye ana sukar kakana gaba haba ma ya ma kun san shi ba Baba Umaru tuntuni ya gaba ya gama da iyaye lafiya ya gama da abokai lafiya ya rike yayye kanne lafiya ya bi iyayen gida ne lafiya ya ce maki al'umma ashe karaba da na gaba ne ya gaba domin ba za ku ga ku kan shi ba Allah ya samu dace amin